Sashen Hausa na Hamada Radio kuka kamo a kan mita 91.3 zangon FM a Kaduna, sai Hamada Radio Katsina kan mita 92.9 zangon FM, da TLK Radio babban birnin tarayyar Najeriya Abuja a kan mita 100.3, sai abokanan hulɗarmu Radio Alternative da ke jamhuriyar Nijar. Masu sauraro Kabiru Tukur ne da sauran abokan aiki ke farin cikin sake kasancewa tare da ku ta wani sabon shirin mu zagaye duniya mu sha labari, shirin da muke kawo muku labaran duniya da rahotanni har ma da labarin wasanni. To ka san abin da shi minista ya faɗa, an daƙile hanyar satan jarabawa, watakila haka ne, watakila kuma ba haka bane ba. Amma mu a mahanga namu na wanda suka zauna a ilimi suka diba abubuwa, akwai shirye-shirye da ba a yi ba da yawa. Mai shari'a kan al'amuran yau da kullum kenan masanin hulɗar diplomasiya Malam Musa Zubairu Birnin Gwari ke yin tsokaci akan faɗuwa jarabawar JAMB da mafi yawancin ɗaliban da suka zana jarabawar a Najeriya suka yi a bana. Muna da cikakken rahoto akan wannan. Za ku ji cewa Nijar ta dakatar da tafiya da taya ga sojojin da ya kamata su bar aiki tun watan Disamba saboda matsalar rashin tsaro. Shi ma muna da ƙarin bayani. Waɗannan da wasu rahotannin za su zo muku a cikin shirin. Amma yanzu ku gyara zama inda zan kawo muku cikakkun labaran duniya. To madalla ku gyara zama ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kafa wani kwamitin shugaban ƙasa na musamman da zai cire dukkan wasu shingaye da ake da su akan iyakokin ƙasar domin sauƙaƙa harkokin cinikayya da tafiye-tafiye. Ambassador Musa Nuhu wakilin Najeriya ne a ƙungiyar ECOWAS, shi ne sanar da hakan a wata ziyara da ya kai iyakar Najeriya da jamhuriyar Benin wato Seme a ranar Laraba. Masu ababen hawa dai sun sha kokawa da yadda ake karɓar kuɗaɗe a hannunsu a dukkanin wani shinge da suka zo wucewa akan hanyar ta iyakar ta Seme wato iyakar Najeriya da jamhuriyar Benin. Ambassador Nuhu ya ce hanyar ta kasance wacce aka fi zirga-zirga a Afirka, musamman wajen fitarwa da shigar da kaya da shige da ficen al'umma. Za mu iya ganewa idan ana tafiye-tafiye ba tare da shinge ba a yankin Afirka ta yamma, in ji shi. Mun ji dukkanin ƙorafe-ƙorafen da ake yi kan hanyar na yadda shingayen da jami'an tsaro da na jami'an hana fasakori ke sanyawa ke shafar matafiya da kayan da masu shigowa ko fitarwa suke yi. Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badar Abubakar ya ce sauya dabarun tsaro ne abin da ya kamata a mayar da hankali ba wai taro kan tsaro ba da majalisar dattawan ƙasar ta nemi a yi. Haka kuma ya musanta zargin da majalisar wakilan ƙasar ta yi na cewar 'yan bindiga na amfani da makaman da suka fi na jami'an tsaron ƙasar. A ranar Talata da ta gabata ne dai majalisar dattawan Najeriya suka buƙaci da a shirya wani taro kan harkokin tsaro domin samar da hanyoyin magance matsalar. Sai dai a yayin ganawa da manema labarai na ministoci da ya gudana a ranar Laraba, ministan tsaron na Najeriya Muhammad Badar Abubakar ya ce sake dabarun yaƙi da matsalar tsaro ya kamata a yi, ba wai taro ba a halin da ake ciki a ƙasar. Najeriya ta rattaba hannu akan wata yarjejeniyar da ta kunshi kudaden da suka kai dala miliyan 158 tare da wasu manyan hukumomin zuba jari na duniya da zumar yaƙi da talauci da kuma bunƙasa noma a wasu jihohi guda 9 na arewacin Najeriya. Jihohin da za su ci gajiyar shirin dai sun hada da Borno, Bauchi, Kano, Katsina, jihar Kebbi da kuma jihar Jigawa da Sokoto da Yobe da ma Zamfara, waɗanda ake ganin cewa sun yi fice wajen noma da samar da abinci. Hukumomin da za su samar da waɗannan kuɗaɗen da za a yi aikin da su sun hada da asusun bunƙasa noma na duniya wato IFAD, kuma hukumar AFD ta Faransa da kuma gwamnatin tarayyar Najeriya. Gwamnatin sojin Mali ta dakatar da dukkanin jam'iyyun siyasa matakin da ke zuwa bayan sanar da shirin zanga-zangar gama gari da gamayyar jam'iyyun adawa suka shirya a ranar Juma'an nan. Jam'iyyun adawa a Malin dai na buƙatar sojojin su yi gaggawar mayar da mulki hannun farar hula, dalilin da ya sanya su kiran zanga-zangar. A wata wasiƙa da wani babban jami'i a gwamnatin sojin ƙasar ya karanta a gidan talabijin na ƙasar, ya ce daga yanzu an rushe dukkanin jam'iyyun siyasa tare da haramta duk wani taro da sunan siyasan, kuma wannan hani zai ci gaba har sai baba ta gani. Wannan turka-turka dai ta taso ne bayan da wani babban taron ƙasa ya amincewa Assimi Goïta, jagoran juyin mulkin sojin ƙasar Mali, ya ci gaba da jagorantar ƙasar har na tsawon shekaru 5 masu zuwa, yayin da taron ya ba da shawarar rushe jam'iyyun siyasa da kuma toshe duk wata ƙofa da za ta ba da damar buɗe sabbin jam'iyyun siyasa a ƙasar. Wannan mataki dai babu shakka ya harzuka 'yan siyasa, dalilin kenan da ya sanya ma suka shirya wannan zanga-zanga domin yin bore ga wannan mataki. Sai dai kuma a martanin gaggawa da jam'iyyun suka mayar, sun bayyana cewa sanarwar rushe jam'iyyun bata zo masu da mamaki ba, sai dai san ba su amince da abin da wancan babban taro ya cimmawa ba a cewar su. Wasu bayanai sun bayyana cewa akwai yiwuwar kowane lokaci daga yanzu Amurka ta fara girke 'yanci ranar Afirka da suka shiga ƙasar ba bisa ka'ida ba a Libya. Ko da ke gwamnatin ƙasar ta arewacin Afirka ta ce babu wata tattaunawa tsakaninta da mahukuntan Washington kan wannan shiri. Hasali ma ba za ta aminta da duk wani yunkuri na mayar da ƙasarta sansanin girke bakin haure ba. A cewar bayanai, wannan shiri wani bangare ne na fatan shugaba Donald Trump game da tisakiyar bakin haure da ke Washington.
matakin da ke zuwa duk da halin taɓarɓarewar tsaron da ake fuskanta a Tripoli. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya bayyana cewa shirye-shirye sun kankama game da shirin Amurka na girke bakin haure a Libya, duk da yadda gwamnatin ta Washington ta jima tana sukar irin azabtarwar da bakin haure ko kuma 'yanci rani ke fuskanta a Libya, ƙasar da ke farfadowa daga yakin tsawon shekaru da kuma har yanzu ba ta da tsayayyar gwamnati. Ƙarshen labaran duniya kenan. Labaran duniya kenan suka zo muku ta cikin shirin mu zagaye duniya mu sha labari. Yanzu za mu tsunduma fagen rahotanni. Za mu fara ne da jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare a Najeriya, inda wani kaso na ɗalibai mafi yawa da suka zana jarabawar a bana a Najeriya suka samu maki ƙasa da 200. Inda aka ji ministan ilimi a Najeriya yana bayyana cewa hakan ya faru ne sakamakon daƙile yadda ake sata jarabawa a Najeriya. Na tuntuɓi mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, Malam Musa Zubairu Birnin Gwari, ga kuma tsokacin da ya yi a kan wannan batu. To ka san abin da shi minista ya faɗa, an daƙile hanyar satan jarabawa, watakila haka ne, watakila kuma ba haka bane ba. Amma mu a mahanga namu na wanda suka zauna a ilimi, suka diba abubuwa, akwai shirye-shirye da ba a yi ba da yawa. Akwai abin da ake kira wato kamar irin retrial ɗin nan da ake yi ko mutane su zamanto suna prep da sauransu. Ba a samu an yi ba domin me babu abin da za su yi. Don wurare da yawa babu wutar lantarkin, ɗalibai da yawa ba su ma samu access to ita kwamfuta inda za su yi irin jarabawan da ake yi da ita ba. Saboda kan duk wa'innan abubuwa da babu su sai an diba su. Sa'annan kuma shin malaman da ake da su ɗin ƙwararru ne? Wanda idan ƙwarewarsu ba ta kai ba, bayan da za a yi koyar da jam su zama har sun koyawa ɗalibi har ya ci. Saboda kan za ka cewa maganar jam ɗin nan ta fito dai wannan karan da ina tabbatar maka cewa efforts ne, ƙoƙari ne na iyaye da su ɗalibai ɗin wanda suka yi domin kansu. Amma magana a ce wai ita gwamnati ga abin da suka har tana ɗora laifi akan wani, wallahi tala idan da gwamnati tana sawa ana mata monitoring, ana bin abubuwa yadda ya kamata, duk da ta san da wa'innan abubuwan da yake faɗa cewa da an daƙile abin haka. So nawa muna ta magana cewa satan jarabawa da ƙungiyar asirai da sauransu sun fito a makarantu. Ai duk tun ne ya kamata a diba abubuwa, tun ne ya kamata a san yadda za a fito da abubuwan nan. Saboda haka duk bai zama wani abun ba, sai ga yan ɗalibai ana jin suna shiga bangan siyasa da san duk wani abubuwa da saboda haka dole gwamnati zama cewa ta ƙara dibawa, ta san cewa wa'innan abubuwa din muhimman abubuwa ne wanda idan ba a duba su bayan da za a jarabawa ta kyau. To ana zargin cewa su kansu matasan ba sa mai da hankali wurin karatu, ganin cewa yanzu shafukan sada zumunta kan ɗauke ma yaran hankali. Wasu dai masu sharhi na ganin cewa yana iya gaskiya abin da ya taka ma yaran burki wurin samun nasara a jarabawar jam ta bana. Wannan shi ma gaskiya ne, domin ka san wannan magana da ake magana AI din nan ta riga ta rikita ɗalibai, ta ma rikita malamansu. Domin da an zo maganar AI idan ka ba da nazari ne a makaranta sau zaga malami ya ji ya duba AI, ɗalibi ya ji ya duba AI, ya samo ansa mai sauƙi, ya bari ya ci 100%. To duk a ko'inna abubuwa ɗin. Amma wa'innan abubuwa ɗin a yanda ƙasar mu take, a yanda makarantun mu suke, a yanda tsarin ilimin mu yake, to ina tabbatar maka cewa ba shine ba. Domin na ɗaya mu fara duba ma shi curriculum ɗin nan, shin ana attending ɗin shi, ana samun shi 100% ba a samu. Sa'annan su kuma ɗaliban nan shin ana samun malamansu da ke sa musu idanu 100% a ga cewa sun yi aikin makaranta yadda ya kamata, ba a yi. Saboda kan dole sai ka sa abubuwa a ƙasa wanda za su diba wannan. Idan wannan abin ya fito shin wa menene kishiye shi, sai ka fito mu kowane da kishiye shi. Kamar anan na sha magana da ku, kai ma Kabiru mun yi magana da kai anan cewa akwai curriculum conference wanda ya kamata a ce ko da jihohi suna yi domin su san irin al'adunsu, su san irin yadda za su dinga wato taimakawa ɗalibansu da curriculum ɗinsu a jiharsu. Ya aka yi, yaushe aka taɓa yi. Tun da aka yi fa guda ɗaya lokacin makarfi, har yanzu ba a sake maimaita ba. Tun lokacin wani kwamishina Allah ya ji kanshi ana ce mishi Bello Kagarko. Bello Kagarko abin da ya sa ni ma har na zamanto ina magana a kabin, domin ina cikin wanda ya zo ya samu. Ya ce yayana tunda ana magana ilimi ne gaskiya ku kuna gaban mu, ka zo za ka sa mana hannu mai wannan abu. To ina aka tsaya? Saboda haka na Malam Kabiru wato duk wannan maganu ne kawai da masu mulki kawai suke yi domin kawai su ga cewa sun fitar da kansu daga fitintunu ko kuma daga wayansu kalubale da mutane za su taso musu da shi. Wannan kenan. Yanzu za mu cilla jamhuriyar Nijar. A jamhuriyar Nijar ɗin, ƙasar ne ta dakatar da tafiya da taya ga wasu sojoji da ya kamata su bar aiki tun watan Disamba saboda matsalar rashin tsaro. Kanar Sha'ibu Alu mai ritaya ya yi ƙarin bayani akan wannan mataki. Ra'ayina babu abin da ya kawo wannan sai insecurity, rashin tsaro. Ba ta yiwuwa ansiyan su ta ritaya su bar yara su babu
kinan pas experience ba su kware ba. To don ku dole ne a riƙe mutanen har lokacin da waɗancan sun ka shiga suka fara kwarewa ya so a press ta yi. Tun da ai kahin ma wanga abin ya zo akwai mutanen da an ƙara ma shekara 2 na abin kahin su ta yi ritaya. Lokacin ritaya su ya zo amma an ce an ƙara musu shekara 2. Kuma in kuna tuni akwai waɗanda sun ka ta yi ritaya kuma an ka ɗauko su an ka maido su saboda duk saboda harkar tsaro ne. Wannan ba shi ne karan harko ba ke. To lokacin nan mutane ana maintainer ɗinsu ne, maintainer pour 2 ans ana maintainer ɗinsu ne, amma ga zuwan gane kadai an ka ce to bana dai babu ritaya ba a ritaya don ba a haɗi har zuwa shekara nawa ba bana dai an ka ce babu ritaya. Kuna batun cewa sai da tsohon zuma ake magani kuma yaran nan ba ana iya cewa wajen horo ne ba a ba su ƙwararren horo ko kayan aiki ne ba. Ana yi musu horo, ana ba su kayan aiki, amma ka san da wanda an kai horo sabon horo da tsohon horo ba ɗaya ba ne. Kuma yanda ake ba da horo yanzu da yanda an ka ba da shi a lokacin da ba ɗaya ba ne. Wanka shi ne kake gani shi ne abin game an ce mishi sal experience system. Waɗanda sun ka saba da yin yaƙi. Waɗanda an ka riƙe waɗannan da ka gani an ce gas ta yare retreat wannan c'est pas pour rien. Ƙwararri ne ba don banza ba ne. Akwai mutane waɗanda vraiment ana da bukatar su. Ai ba kuma ku bar dibin soja kamar mai yaƙi kaɗai a'a. Akwai ya beaucoup d'experience, ya beaucoup de specialité. Akwai masu abin ga aka ce mishi masu transmission. Akwai masu sanarwa, akwai radio, akwai likitoci, akwai abubuwa da yawa. A nan kuwa hukumomi a jihar Agadez sun yi wata ganawa da majalisar matasan jihar domin ba da gudunmawarsu a fannin tabbatar da tsaro ta hanyar saka ido tare da sanar da hukumomi ko bayyana wata sabuwar fuska a cikin unguwa. Malam Isa Ahmadu shine shugaban majalisar matasan jihar Agadez ya yi wa wakilinmu ƙarin bayani. Da farko mun tattauna bisa kan formation duka abubuwan da muke na bisa kan harkar matasa. Bancin wannan mun tattauna da ade bisa kan muhimmancin ya zamanto an yi komite de vigilance cikin unguwanni saboda kun gani insecurity yawa take, kowa yanzu Agadez ta zamanto kowa zuwa yake, kenan bako ba a hana shi ya zo an yana bisa ka'ida. Me ya kamata duka unguwanni yan unguwanni su san wa ya zo unguwarsu wa abbai zo ba. Efi an suka ga wasu abubuwa na cikin unguwanni ya kamata su yi maza su gaya ma FDS ko su gaya ma mai unguwa na unguwa ko a gaya ma masarauta. Wanga abu ne wanda ya kamata kowa ya bada haɗin kai bisan shi muka kwatanta mishi, saboda an ya zamanto abu ya zamanto da hannunsu a ciki zai zamanto kuma sun gwada ma mutane ke kana zamne mun san da kai wani abu ne kuma kana iya kawo ci gaba bisa kan tsaro, banda aikin da FDS suke yi ya zamanto population ma a ba su dama ta su ma su kawo rawar su taka rawar da ya kamata su taka, kenan za a gani insha Allah abubuwa su rage. Ya zamanto matasa sun taka rawar da ya kamata a gani bisa kan aiki na matasa, bisa kan cuɗayya tsakaninmu da da'ira, ya zamanto kuma wasu duka abubuwa na ci gaban jiha da na da'ira ya zamanto matasa suna cikinsu. Wanga abubuwa nan da sati guda ya kamata a fara su, kenan mu za mu cewa kwalliya ta biya kuɗin sabuli. Abu guda da muke jira za mu yi announce cikin unguwanni duka ya zamanto an samu mata da matasa da kowa ya fito saboda ya yi kishin unguwarsu. An ɗora komite, bai kamata an ɗora komite ba shikenan suna ne na komite. Ya kamata an aka ɗora komiten nan na vigilance an kuka ga mutum ne ba ku yarda da shi ba bisa kan haraka tsaro, duka abubuwan da ke da kwai, wani na musguna ma wani na wasu abubuwan da basu ka'ida, wani shaye-shayen kwaya, wani sai da kwaya. Ya kamata yau mutane su ba da goyon baya don saboda a ciwo kan waga matsala da ta dame mu. Malam Isa Ahmadu kenan shugaban majalisar matasan jihar Agadez a jamhuriyar Nijar. To madalla masu sauraro, yanzu lokaci ne da zamu bi Aminu Yahaya Umar Balarabe inda zai leka da mu fagen wasanni. A ci gaba da gasar Premier kasar Ingila mako na 36 a gobe Asabar za a yi wasanni 5
Wolverhampton da Brighton, Fulham da Everton, Ipswich da Brentford, Southampton da Manchester City, Bournemouth da Aston Villa. A ranar Lahadi a gasar ta Premier nan ma karawa 5 za a yi da suka hada da na Newcastle United da Chelsea, Nottingham da Leicester City, Tottenham da Crystal Palace, Manchester United da West Ham. Sai wasan da Arsenal za ta yi tattaki har zuwa filin wasa na Anfield domin karawa da Liverpool da karin Arne Slot sababbin zakarin Premier ta bana. Can a gasar La Ligan kasar Spaniya kuwa a ranar Juma'an nan za a ci gaba da gasar mako na 35 inda kuma za a yi karawa ɗaya a wasan da Rayo Vallecano za ta ziyarci Las Palmas. A gobe Asabar a gasar ta La Liga karawa 5 za a yi. Valencia da Getafe, Celta Vigo da Sevilla, Real Mallorca da Real Valladolid, Girona da Villarreal, sai wasan da Atletico Madrid za ta karɓi bakuncin Real Sociedad. A ranar Lahadi a gasar ta La Liga wasanni 4 za a yi. Leganes da Espanyol, Deportivo Alaves da Athletic Club, Real Betis da Osasuna, sai wasan El Clasico da za a sake yin karin batta tsakanin kungiyoyin Real Madrid da Barcelona a filin wasa na Olympic Lyon Companies. Wannan ne dai karo na 4 da kungiyoyin za su fuskanci juna a wannan kakar wasanni ta bana. A matakin kowace gasa bayan da suka fafata a wasannin La Liga zagayen farko da wasannin karshe na Spanish Super Cup da kuma Copa del Rey, kuma a cikin wasanni ukun duka Barcelona ce ke kan gaba da samun nasarori. Ko a haduwa na hudun nan Barcelona za ta dora da samun nasara akan Real Madrid. Ga dai ra'ayin wani magoyin bayan Barcelona. To sunana Abdulhakim Code ne goyon bayan FC Barcelona. Kamar da dai aka saba dai. Wannan Madrid ai ko da yanzu su bonus ne ma a wurin ma. Ba wai yaran ba ma bonus ne su. To da haduwa santi su haduwa so hudu ma ko ɗaya ba su ci ba. Ina ga wannan karan ma sai ma fudu ma cin da zamu masu ma. Insha Allah. A sosai ma. Gaskiya ma fiye da nufin su ma. Insha Allah. Abdulhakim Kocila wani magoyin bayan Barcelona gidan banka kenan. Sai dai tuni su ma wasu daga cikin magoya bayan kungiyar Real Madrid suke ganin wannan ne damar su ta karshe a wannan kakar wasanni ta bana da za su dakatar da kungiyar Barcelona kan irin cin kashin da take musu. Kamar yadda wannan magoyin bayan kungiyar ke da kwarin gwiwan samun nasara a wannan karawan da za su yi na ranar Lahadin da ke tafe. Sunana Shehu Garba aka Daddy Dish magoyan bayan Real Madrid. Watan wannan wasan da za a buga to gaskiya ina da yakini, ina da kwarin gwiwa wanda karka ga Barcelona sun zo sun doke mu akan wannan Copa del Rey da aka buga suka ci mu 3-2. So wannan ma matsala ne aka samu da dan Euros da aka samu, amma in ka tsaya ka duba kaga irin canjin da Ancelotti ya fara san irin su Arda Gula su canza wasan, kuma an buga wasa mai kyau domin yara dama sai yara, kuma ni ina da tunanin zamu ci su. Ina san wannan karan ba ma wai 2 ko 3 zamu ci ba, zamu ci su kaman 4 ne ko 5 saboda muna doke su da masu point daya. Point ɗayan nan ko zamu samu su rike su duro kawai a tashi kenan. Yawa duk wani dan Madrid da yake fadin duniya kwatar da hankalin shi Madrid su za su ci wannan La Liga din. Shehu Garba wani magoyin bayan kungiyar Real Madrid madaran kwallo kenan. Can a gasar Serie A kasan Italiya a yau Juma'a za a yi karawa daya a wasan da Bologna za ta kara da AC Milan a filin wasa na San Siro. A ranar Asabar kuwa akwai wasannin Como da Cagliari, Lazio da Juventus Empoli da Parma Calcio. A ranar Lahadi akwai wasannin Udinese da Monza, Verona da Lecce, Torino da Inter Milan, sai wasan da Napoli za ta karɓi bakuncin Genoa a filin wasa na Diego Armando Maradona. A Bundesliga Jamus wasu daga cikin wasannin gobe Asabar akwai na Werder Bremen da RB Leipzig, Union Berlin da Heidenheim, Bochum da Mainz, sai wasan da Borussia Mönchengladbach za ta ziyarci Bayern Munich, sababbin zakarin Jamus a filin wasa na Allianz Arena. Atletico Madrid a shirye take ta biya euro miliyan 110 domin ɗaukan ɗan wasan gaba na Sporting CP Victor Gyokeres wanda ƙungiyoyi da dama ke zawarcinsa a nahiyar Turai. Ƙungiyar Liverpool tana fatan ɗan wasan gabanta Luis Diaz zai tsawaita kwantaraginsa a filin wasa na Anfield, inda ƙungiyar take shirin ganawa da ɗan wasan domin ganin ya ci gaba da kasancewa tare da su kamar yadda mai horar da Liverpool Arne Slot yake bayyanawa. His future is with us because yace game da batun makomar ɗan wasan yana tare da mu, saboda ina son abubuwa game da yadda nake ganin ɗan wasan, musamman a 'yan kwanaki 10 na baya-bayan nan. Haka kuma a kakar bara ya taka rawan gani, don haka yana da muhimmiyar rawan da zai taka a Liverpool a kakan wasannin mu, sannan ina fatan zai ci gaba da taka rawa tare da mu a kakar wasanni da ke tafe. Kalaman mai horas da kungiyar Liverpool Arne Slot akan makomar dan wasa Luis Diaz kenan.
Chelsea da Blues 'yan ƙato da gora tana tunanin rabuwa da ɗan wasan tsakiya Romeo Lavia a bazara, ko dai a matsayin aro ko kuma sayar da shi a matsayin ɗan wasa na dindindin. Real Madrid a shirye take ta biya kuɗi euro miliyan 90 idan ta cimma matsaya wajen sayan ɗan wasan tsakiyar Liverpool Alexis McAllister. Idan na karkare da ɗan wasan Chelsea Christopher Nkunku ya nemi barin filin wasa na Stamford Bridge a ƙarshen kakar wasanni ta bana, kuma yana fatan zai bar ƙungiyar kafin gasar cin kofin duniya ta ƙungiyoyi. Ƙarshen labaran kenan. Aminu Yahaya Umar Balarabe daga fagen wasanni. Da haka muka zo ƙarshen shirin na wannan lokaci, a madadin waɗanda suka tallafa shirin ya zo muku. Ni ne Kabiru Tukur da na jagoranci shirin ke cewa mu kasance lafiya.